bestariwamusic.com.ng. Soyez yanabaki amata kitemakaki amsawa konane nabaki ergata kitemakaki amsawa denire geskia kinabrigini kinsa ko kallabi ina tafiya hankali danire gaskiya kina bugeni in kinsa ko kallabi ina tafiya hankali to ki tausaya da alagani so yayya na kine ma ko me kinte zai to ki temaka dan alagani so yayya na bestariwamusic.com.